Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin sabon shirinmu na Muleka Duniya mu sha kallo, shirin da ke kawo ma al'umma tarihin manya-manyan abubuwan al'ajabi, kama tun daga ƙasashe, kabilu, masarautu, gine-gine da wurare a faɗin duniya. A yau shirin namu zai duba wasu manyan ƙasashe guda 10 waɗanda suka fi kowace ƙasa girma a faɗin duniyar nan tamu. Ku biyo ni domin sauraron wannan shiri. Manyan ƙasashe 10 na duniya. Jerin manyan ƙasashe a duniya koyaushe yana da ban sha'awar sani. An haɗa manyan ƙasashe ne bisa ga yawan jama'a da yankin gudanarwa. Jimillar lissafin yanki ya haɗa da wuraren ƙasa da ruwa. A halin yanzu an ayyana jimillar yankin a zaman jimillar yanki na ƙasa dangane da iyakokin teku da iyakokin ƙasa da ƙasa. Manyan ƙasashe a duniya. Waɗanne ƙasashe ne suka fi girma a duniya a yanzu? Ƙasa ta farko a cikin jerin ƙasashe ita ce ƙasar Rasha. Rahoto daga Worldmeter. Rasha ita ce ƙasa mafi girma a duniya, lamba 1 bisa ga Worldmeter. Jimillar yankin ta ya kai murabba'in kilomita miliyan 17,908,242, tare da cikakkun bayanai na kusan murabba'in kilomita miliyan 16,376, ko kuma mu ce kwatankwacin kashi 11 na ƙasar duniya. Wannan yanki kuma ya haɗa da ginshiƙin ruwa na tafkin Baikal, tafkin da ke da mafi girman yawan ruwa a duniya. Yankin Red Bear ya kai kashi 77 a nahiyar Asiya da kashi 23 bisa nahiyar Turai. Ƙasa ta biyu ita ce ƙasar Canada. Ƙasar Canada ta mamaye matsayi na biyu a matsayin ƙasa mafi girma a duniya. Wannan ƙasa tana da faɗin ƙasa kusan murabba'in kilomita miliyan 9,984,670, ko kuma kashi 1.6 na faɗin duniya. Wannan ƙasa, wadda ake yi wa laƙabi da ƙasar icebergs, tana ɗaukar kusan 2/5 na arewacin Amurka. Canada kuma an albarkace ta da tafkuna 31,700. Ɗaya daga cikinsu shine Lake Superior, wanda ke da faɗin ƙasa murabba'in kilomita 82,100. Yankin gaɓar teku a Canada ya kai kilomita 243,977.
Ƙasa ta uku daga cikin jerin ƙasashe mafiya girma ita ce ƙasar Sin wato China. Faɗin ƙasar Sin ya kai murabba'in kilomita miliyan 9,776,961. Yankin ƙasar labulen Banbo ya ɗan fi Amurka girma ko kuma daidai da kashi 2.2 cikin 100. Ko da yake a fannin yawan jama'a, ƙasar Sin ita ce ƙasa da ta farko a matsayin ƙasar da ta fi kowace ƙasa yawan jama'a a duniya, inda kashi 1/3 na yankinta ke mamaye da tsaunuka, ciki har da tsaunin Everest. Ƙasa ta hudu daga cikin jeren giyan ƙasashe waɗanda suka fi kowace ƙasa girma a duniya ita ce ƙasar Amurka. Ɗaya daga cikin waɗannan manyan ƙasashe ita ce ƙasa mafi girma a duniya. Amurka tana da faɗin ƙasa kusan murabba'in kilomita miliyan 9,372,610. Wannan yanki ya yi daidai da yankin Indonesia sau 4. Kusan duk yankin ƙasar Amurka an haɗa shi ne a cikin ƙasar Uncle Sam. Sauran kawai ana raba su ne tare da Canada, Mexico da sauran Latin Amurka. Ƙasa ta biyar a cikin jeren giyan ƙasashe mafiya girma a duniya ita ce ƙasar Brazil. Bayan Amurka, Brazil ce ƙasa mafi girma a duniya. Yankinta yana da kusan murabba'in kilomita miliyan 8,515,767. Ƙasar Samba tana da bakin teku mai girman kilomita 7,491. Ita ma Brazil ce ke rike da kambun a matsayin ƙasa mafi daɗewa a duniya. A zahiri, Brazil ita ce kawai yankin da equator da tropic na Capricorn ke wucewa. Mai sauraro, saboda lokaci a nan za mu dakatar da wannan shiri namu. Mun karanto jeren giyan ƙasashe guda 5 a cikin 10. A tuntuɓe mu a shiri na gaba domin samun cikon guda 5 ɗin. Za ka iya samun shirye-shiryenmu a channel ɗinmu na YouTube mai suna Bams Hausa YouTube. Bams Hausa YouTube. Za ka samu shirye-shiryenmu har waɗanda ba waɗannan ɓangaren tarihi ne. Da haka nake ce muku mu haɗu a shiri na gaba.